Dama kuma a fari a kullum muke magana shine akan maganar zaman lafiya. Wannan shine fi koma me muhimmanci. To wannan ya nuna yadda Gombe take tafiya. In kuma da duk Najeriya haka ne, dama ba ma wani rikici a Najeriya yadda Gombe take tafiya. Shi mai girma gwamna ya tsaya akan maganar zaman lafiya. Duk taruka da kaga yake yi, za ku kira kowa a Najeriya a zo a zauna a Gombe saboda maganar zaman lafiya. Kuma zaman lafiyan nan in ba shi, ba kwalta, ba hanya, ba asibiti, ba makaranta, babu rayuwa. Iyaye da kakanni tun 1804 aka tsara Gombe inda take zaune kuma har zuwa yau. Shi Modibo da shi kakanmu da shi sarkin Gombe Koiranga, duk wani yare a Gombe ba wani aratayya bai shiga tsakaninmu da su ba. Daga Tangalu, daga Bolawa, daga Terawa, duk wani yare a Gombe ba wanda jininsa baya jikina. Saboda iyaye kuma da kakanni sun yi haka ne, saboda duk wanda Allah ya sa ya samu sarki, to kowa a Gombe dan uwansa ne, kuma aka ana bukatan kuma kamar ka rike shi kuma na adalci da gaskiya. To shi mai girma gwamna ya zo ya hau kan wannan abun tun da aka hau gwamnati shi shekara 6